tun na ƙarami nake rike da kaina har yau na koyi sata, fashi, ta'addanci. Duk wani abu da zan yi in ci da kaina ina yin sa. Ina girma, ina ƙara ƙwarewa a wajen sana'ata ta sace-sace. Na zama cikakken ɗan fashi. Nakan kashe mutum bana jin komai a zuciyata. Da isa ba koyi aiki mai kyau ba, koyi halin bera wato kamsata. After a long break, the charismatic super actor Ibrahim Meshinku back on track in and as Ahmad. Matsalolin kuɗi da muka samu wanda muka nema ba mu samu. Ranar mishkilar da aka samu ne ba su gama. No mishkila in this company. Amma But I don't have time. Who is next South? Mr. Chairman, sir. Go straight to the point. A'a ban yadda ba. From the makers of the super hit movie Gudanjini and Anissa M. Yari Productions comes another mind-blowing movie. Soyayya da kiyayya wanne ne fiye a duniya? Saboda na fara tunanin kamar babu mai sona a duniya. Ina son ka, ina tsananin ƙaunar ka. Duniya tana bani tsoro, Jamila. It's all about one package full of money, drifting, wandering, and roaming from possession to possession. Ahmad, it's a game of fortune, battle for supremacy. Winners never quit and quitters never win. kana kwance kana yaro jariri na tara kuɗi. Kada ya fito mutane. Na rasa da Allah Alhaji ba laifi na bane. Kana ganin mutane ko karisma ba tare da su da looking irresponsible ba kayan arziki ka ba su rigo gida. Dan ka dade ni ma wallahi dan na ga da ida sani ne. Lalle kana son wannan kyakkyawar yar taka. Ko ciniki ba bai ba har ka amince. Featuring Aminu Sharif, Shu'aibu Lawal, Shema Usais, Babala Hayatu, Nura Imam, Ruqayyah Waya, Tukur S. Ndugaji, Suleiman Alaka, Baba Ari, and above all, Ibrahim Meshinku. Kai fillo, me wannan? Bindigas. Ka san tafi kibiya ko? To saboda haka ka aje ta. Idan ka faɗa mini gaskiya ka tsira, in kuma ka faɗi ƙarya to ni da kai. Ina neman wata yarinya ne yar shekara 10 zuwa 12. Ka ganta? Aradun Allah ban gani. Where is the girl? Ba na son kwaci ku zara hannu. Ahmad, screenplay Yakub M. Kumo. Ahmad, producer Tahir Aitai. Ahmad, story and directed by Muazzam Idiyari. Ahmad, reaching your way soonest.